Lalura ya same ni tun ba wuce shekara 2 zuwa 3 ba. Ok, tun kana da Ina ƙuruciya ƙuruciya. kenan. Sunana Haruna kamar yadda ka kira. Eh. Kuma ana kira na da Haruna Nefa. Mm. Saboda kuma an haife ni Saboda me baba ake kiran ka Haruna ne fa? dalilin abin da ya sa ake kira na da wannan suna saboda rayuwa da muka yi tun duk ƙuruciya. Eh. Na samu wannan suna ne wajen haɗa-haɗan wuta haka za mu iya wayarin na wuta haka amma da batir. Eh. Saboda ƙwarewar da na yi ne a wannan lokaci yasa suka samu wannan suna. Eh. To baba kaman inda aka haife ka da shekarar da sauransu. An haife ni ne a ƙaramar hukumar zangon Katab ne kusa da Kafancan. Eh. Ana ce ma wannan ƙauye Musulga. Eh. A takaice dai yanzu Kafancan nan jihar Kaduna? Jihar Kaduna ƙwarai kuwa. Mm. A takaice dai yanzu suna da kamar shekara 50 da wani abu. Eh. Amma ba zan iya ƙididdigewa in ce ga shekaran ko ga watan shi ne ba zan iya faɗa ba amma dai na san na kai 50 da wani abu. Eh. Baba ya maganar karatu fa? Maganan karatu alhamdulillahi an yi na arabic an taɓa daidai gwargwado. Amma dai na boko ne dai ubangiji Allah bai nufi ni da yin shi ba. A yanzu zan ɗauki kayanka ko kayan mutum 10 ne na haɗa su na wanke su. Na wanke na wannan, na wanke na wannan, na wanke na wannan. To in na kwaso su gaba ɗaya na zo da shi shago zan wada na kowa. Eh. Je in wanke dai na wannan, in wanke na wannan, kuma na mutum 20 ne kai, kuma na mutum 50 na haɗa su na wanke. Eh. In dai na kwaso su na zo da shi shago, in dai ni na wanke su da kaina. To in da zo da shi shago kafin ma in fara guga ma zan wawwada na kowa. Eh. Kaji. Aikin da yake ina jin daɗi 100% fiye ma ga mai ido da nake bashi saboda da kafin ya zo mai ido nake bashi man dukan samu matsala da shi sosai saboda ka je ka gan shi ya ɗauki kaya da ko ya kona man ko ya man wani abu da wani aka tsara ko wanke min bai fita ba amma tun da na fara bashi tsakani da Allah bai taɓa samun wani matsala ba haka nake man gogana inda nake so da nake gana ya bani.